sallar idi da izinin Allah. Allah ka mai ta mana. Wallahi ina yar uwata tai. Yar uwata ta yi dab da ƙasa ne. Yar uwata ta yi dab da ƙasa ita ma. Ga kuma dan uwana shi. An ganka dan uwana ga kuma Lusu. A bayan sakowa daga sallar idi ne Mustapha na Baraska ya tsaya a kai hotuna, ma'ana yake ɗaukar hotuna da iyalansa kamar yadda kuke gani na murnar wannan sallah kamar yadda ya gabatar a cikin bidiyon. Ina yar uwata da sauran abubuwan da suka wakana a wajen wannan sallar idi, wanda ba za ku iya ganin jaruman masana'antar Kannywood a cure a guri ɗaya ba, saboda kowanne daga cikinsu yana yin sallar idi ne a cikin unguwarsu, ma'ana masallacin da ya fi kusa da su a can kusa da su a unguwarsu. Shi yasa muke kawo muku su a cikin jihar Kano, to masallatan daban-daban. Haka za ku ci gaba da gani idan kun danna subscribe, kun danna kararrawa, za mu ci gaba da kawo muku wankan sallah na jaruman masana'antar Kannywood da yarda Allah. Ku ci gaba da bibiyan mu.